tausayawa rai a cikin zuciya ki mun wuri, ke ce farin ciki na ni rashin ki gare ni ba za na so ba. Tausayawa rai a cikin zuciya ki mun wuri, ke ce farin ciki na ni rashin ki gare ni ba za na so ba. Ke ce a raina kaunar ki tana azabtar da ni, zo amshi zo ban so daure karki manta da ni, so yayi rauni a cikin rai yanzu ba na gani, na zamto makaho kan kaunar ki ya sahibata, ki tausaya wa rai. Yar asali mai kyan sura ke nake ra'ayi, ke ce muradin rai ko mai kanki ni zanayi, na yo shirin yaƙi gun mai kinki zanje mu yi, ke zana baiwa kalbi mai suna kin biya ta. Ba za na so ba da ɗan kalamai gani zuwa gurin sahiba, kamun kai kamala nisan banga tamkar ki ba, tausayi haƙuri halin ki ba za a kushe shi ba, ni ke ce irin matar da nake bida rayuwa ta. Tausaya wani a cikin zuciya ki wani, ke ce farin ciki na ni rashin ki ba za na so ba. Yar fara doguwa kyawun kitilas ya ɗau hankali, sannu zinariya ɗawi su gurin ado kyalkyali, gashi ba kya fushi fara bul fuska yar asali, san babu sauran batu kin sace mun zuciyata, ki tausaya wa rai. Samun kamar ki sai mai nasara cikin dandali, zuciya ta yi da kwan kaunar ki amina yar asali, ki na amshi nake buri ki tsakani kan tubali, ki yi mun agaji kaunar ki nake bara sahibata. Ba za na so ba, wassalam zan tsaya ga sako na ki mun lamuni, zuciya ta yi da komi zanin so ki sanya da ni, zana so ki na amburi na kin amince da ni, zan yi da kwanjiran amsar ki habibiya sahibata.